Assalamu alaikum uwa. Jama'a barkanmu da yau, ya ibada. A yau ina so in nuna wata hanya ne ta yadda mutum WhatsApp ɗin shi ko kuma chatting da komai nashi akan WhatsApp ko da ba za su taɓa cewa ba, ko da ya sayar da wayan shi ko kuma an sace, in dai har mutum yana da Gmail akan wayan shi. To shine wannan hanya ita ce ta yin back off. To amma kafin mu je a cikin shirin ina so da ku danna mana subscribe da like da share akan wannan channel. Da farko mutum zai zo ya shiga a cikin WhatsApp nashi haka. Gashi za a jira shi sai ya buɗe. Idan ya buɗe ma za ka zo ka latsa wannan abubuwan guda uku gashi a haka. Mutum da nan zai zo ya shiga a cikin setting haka. Idan ka shiga a setting zai kawo ka a nan wannan fuskar za ka gani aka sa chat. Gashi nan mutum zai zo ya shiga. Idan ka shiga zai kawo ka wannan fuskar za ka jawo a ƙasa. Gashi nan za ka ga inda aka sa chat back off. Kowa dai ya san abun da a back off. Back off kalmar kamar haka irin ko ga team za ka ga irin an so wani ɗan wasa za a ajiye shi. Kamar akwai number bakwai za a je a ƙara sa wani a ajiye shi matsayin back off ko da wannan ya je injury. To back off kuma za ka iya dawo da abu ko da ya ga abun nan ko da ka rasa wannan wayar. Kamar misali yanzu wayana da contact ina da kuma idan na saka su akan Gmail na, to ko da wayar an sace ta ko ta faɗi, wayannan abubuwa suna nan akan Gmail ina. Don ranar da na samu hali na sayo wata waya da zarar na saka Gmail da password ina zan yi back off din su. Yanzu mu shiga a cikin wannan gashi nan inda aka rubuta back off. Idan kun duba gashi nan inda aka rubuta gashi nan za mu karanta wannan rubutun gashi nan inda aka sa back up your message and media to Google Drive. You can restore them when you reinstall WhatsApp. Your message will also back up to your phone internal storage. Gashi nan anan idan kai back off ka saka Gmail ɗinka a cikin akan Google ɗinka kai back off a Google Drive, to za ka iya dawowa da duk wani sakonni haka naka. Gashi nan when you restore WhatsApp, idan ka sake saka WhatsApp ko da wannan ci ka goge shi, gashi nan your message will also back up. Duk sakonninka za su dawo to your phone storage. Gashi nan to yanzu mutum inda zai zo ya wannan za ka zo a nan ƙasa. Gashi nan da aka sa Google account. Gashi nan za ka zo. Gashi nan in kun duba an sa non selected za ka zo. Yanzu gashi in kun duba gane da account ya nuno guda gasu nan guda 5. Yanzu duk wanda zan zaɓa nake so a ciki zan amfani. Yanzu misali gashi wannan. Gashi nan in kun gani authentication with Google Drive. Yanzu gashi nan idan na saka shi gashi nan idan ya hau a kai, to duka message da hotuna da komai nawa suna nan a ciki. To ko da an sace min wannan wayar ko ta faɗi, to duk lokacin da na samu hali na saya wata ko kuma gashi nan nuna connect your mobile to Wi-Fi or cellular network to backup drive. Gashi nan sai zan buɗe data sai na buɗe data. Yanzu duk lokacin da ni wannan ya hau, to duk lokacin da ko da an sace min waya da contact da komai wasu lambobi na baƙi wanda bana so to ba rasa su ba. Da zarar na sai waya na saka email ina ni zo nan zan zo in sa in yi backup. Da na yi backup komai zai dawo har chatting wanda muka yi shekaru da shekaru zai dawo. In dai na yi backup kafin na yi backup da chatting ɗin kayan abun. Ƙarshen bidiyon.